Labarin zomo da barewa. A wani daji mai cike da 'ya'yan itatuwa da ni'ima, an yi wani zomo da barewa wanda sun kasance abokai ne a wannan daji. Kullum sukan haɗu su tattauna. Wata rana zomo ya kalli barewa ya ce, "Barewa, na ji mutane suna ta yabonki cewa kin fi kowa gudu da kyawu a wannan daji." Barewa ta kalli zomo ta murmushi ta ce, "Ba haka ba ne. Ita rayuwa ga baki ɗaya ta danganta da yanayin nutsuwarka da kuma irin hankalinka, amma sam ba maganar gudu ba ne." Zomo dai ya nuna cewa lallai shi ma yana so mutane su dinga yabonsa saboda wannan magana ta gudu. Lallai ya yarda ya fi barewa gudu. Haka dai barewa ta ce, ba haka ba ne. Aka sa rana cewa za a yi tsere. Ran da aka sa rana za a yi tsere, zomo ya je cika cikinsa da abinci wai don ya samu ƙarfin gudu. Barewa kuwa ta ce ba za ta ci kome ba. Ai kuwa da cikin zomo ya cika, lokacin da aka zo aka fara gasar gudu, zomo ya tashi da gudu kamar da gaske zai iya yin gudun nan sosai. Ai kuwa cikinsa da ya murɗa, sai ya ji can jikinsa ya yi nauyi, ba zai iya yin wannan gudu ba. Nan take suka fara gudu, barewa ta zo ta yi ta faman gudu, amma zomo ya ji cikinsa yana ta murɗawa, har sai da barewa dai ta ruga ta huce shi, ta je ta yi masa nisan gaske. Bayan ta je ta cinye gasa tana jiransa, sannan ga zomo ya zo yana ta haki. Ya ce, "Lallai na yarda da cewa zuciyata tana gaya min ba abin da yake ba daidai ba a kanki. Lallai na yarda da cewa kwaɗayina da kuma rashin godiya Allah shi ne ya ja min duk abin da na fuskanta na tozarci da ƙasƙanci." Barewa ta yi murmushi ta ce, "Ai dama na gaya maka, ita ga baki ɗaya rayuwa, nutsuwa da hankali shi yake jawo ra'ayin mutane a kanka." To babban darasin mu a nan shi ne duk mutumin da yake hangen abin da yake a gurin wani, to zai raina baiwar da Allah ya yi masa, ko da ko wannan baiwa da Allah ya masa ta fi ta wancan. Saboda haka kowa ya kalli abin da Allah ya masa, ya yi masa godiya.